'yar wadata. Muryar kana da tasiri gun watsakar da damuwa ta. Godiya gare ka sarkin da ka nuna min wannan halitta. Fahari nake ina karawa na samu mai bajinta. Ga mai kokarin zuwa makaranta dangi suna yabanta. Ga wanda za ya janyo aya kuma sai ya fassara ta. Ne rayuwa take bukata ba ganin ki ba. Me zuciya take tunawa ba kamar ka ba. Mai zangane idan baki mini murmushin ki ba. Ina matsayi idan ban zama uwar gidanka ba. Yau ne gamo da hazar da kuɗi ba zai siye ta ba. Wa yake batun mukami na ga so bai san aikinsa ba. Ni ban yi sammako ko dukun neman ki ba. Na san rabo ya haɗa ne da kai banci dabara ba. Ki ji zan biya bukatun ki dan ba su gagare ni ba. Inda kai na amda ne komai kamfan zan yi marhaba. To me zai hana ba zan daɗa kai mun kare haƙin ki ba. Nima ban da usurin da zai hana ban zo ganin ka ba. Ni ke kaɗai na yi sha'awar na yi rayuwa da ke. Mutuwar jiki babu ita sai gani dab da kai. Rayuwa da ke ita ta sanya jiki ya shanta ke. Haɗuwa da kai shi ya azamin lafiyar jikina. Sheri kokona in san ki yayi ka tutu har ya sakan sambatu karki sa in zautu da ke nake kwana a raina da ke nake tashi a jiki na kinga hutu ke kadai ce hutu ashe masoyina da daɗi idan da lallashe a raina kin ƙayatu in babu ke zamatu ki ce tunin fashin jikina kin biyan bashi soyayya ta wato ki dai na ke ambato ba zan bari ba ni a kaina kina ci alwashi ba zan bari ba ni a kan san kina ci alwashi ba zan bari ba ni a kan san kina ci alwashi shiri koko Tiki Adam ne. Assalamu alaikum, sunana Bilkisu Abdullahi, kamar yadda kuka sani jaruma ce a masana'antar Kannywood. Domin samun sababbin shirye-shirye na fadakarwa da nishadantarwa da kuma ilmantarwa, ku hau YouTube channel ɗinmu mai suna DJ Rudi mai waka TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar kararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun dora sabon shirye-shiryenmu.